Malam Sallau. Eh, Alhibuwa. Hehehe, barka dai. Kai, kaga mutane suna je. Jerin gwanon haka. Malam Sallau. Ifo Allah, Alhibuwa. Ya, labari. Sallau, lafiya na ganka da iyalinka da kaya niki-niki kamar za ku bar gari. Ayo, kuma banda abinka Alhaji Buba. Ai nan yara da kake ganin na hado kansu zamu tafi. Ai kawai zamu koma. Ka san ai na yi ritaya. Ai shekarun ritaya ta tayi an yi wa ƙasa hidima. Shekara 36 ana abu ɗaya. Ai shekara 36 ba wasa bace. Na yi ritaya shekara 36 ana wa ƙasa hidima. Shine na tarkarwa 60 da bani da gida a garin nan. Na ce gaba ɗaya mu dau hanya kuma mu koma ƙauye. Haba Sallau, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati ba ka yi wannan tsarin ba ne wanda Federal Mortgage Bank suke yi? Za su ba ka gida, katon gida a dinga zara albashinka haka biya. Kuma wannan abu ba rabonmu, kuma wallahi abin mamaki. Shi fa shugaban Mortgage Bank ɗin nan da kake faɗa, sai da idan ka kira na a waya ba Actor abin nan ba Actor Ahmed Musa ɗan giwa? Sai da idan ka kira na a waya da na gaji fa da kiran da yake min. Sai da nasa aka blocking din sa aka sashi a blacklist list saboda kiran da yake mu kullun sai an saya min gida bashi kullun an saya min gida bashi sai an ringa ganin abin ka bar wasa. Wato Sallau, dai naga alama kun yi hannun riga da arziki. Gida ma ba za ka mallaka ba. Kana ma'aikacin gwamnati, yanzu yadda nake dan kasuwan nan da ni ma'aikacin gwamnati ne, da sai na yi wannan tsarin. Ya za a yi? Ai, mun fatan mu ma ba komai tunda ba a samu yanzu ba, in Allah ya nufe shi ya zama gwamnan Katsina da mu fatanmu kenan. To na je in san yadda za a yi a samu da. To shi kenan? To shi kenan, ya za a yi? Ya za a yi ba yadda za a yi? Ni dai in muku addu'a. To madallah. Allah ya kiyaye. Madallah, mun gode. Allah ya kiyaye. Mun gode. Allah ya kiyaye. Mun gode, zan yi kewarku. Allah ya tsare. Kuma je. Mu je. Alhaji Buba, zan yi kewarka. Allah ya tsare. Wannan mutum ba jin magana wannan.